baby na rantse da Allah akan ki ku in ba yana sari mutum ba in zama kwarto duk wanda ta baki ina nan ku ha ba kai ni fa ko ba abin da bazan iya akan ki ba wallahi ba abin da bazan iya akan ki ba ina ga miki kai ke da koyi ki bari ai kaunar da nake miki ta wuce baby me ya dinke wannan bawan Allah saurayi na ne saurayin ta ne saurayinki haba baby dan Allah na sato akuya baban mu baby ta aike ni siyan shinkafa din na karar da wannan abin saboda ke kuma abin da zaki min kenan baby wannan ba shi da hankali to wallahi ba zan haƙura ba akan wannan da ke kaman wallahi da in ci gaba da rayuwa ina ganin bakin cikin wannan bawan Allah da wata hular sakawa kashin albasa wallahi ko na zai na rungumi ta da soma na mutu Allah a zo mana ha ba ai ba sai kai ka rungumi ta da soma ba ha ba ka ji ko ga wannan ka buga anan ɗinka wallahi in zaka mutu ai ba sai kai ga baby kai dan daba ne kake yawo da abin nan ni to shi nake so sai an Mulkin Aduwa da daɗi. Mulki da daɗi. Mulkin Goodluck da daɗi. Mulki da daɗi. Mulkin Buhari da daɗi. Kai da dama. Mulki da daɗi. Mulkin Tinubu da daɗi. Dan gwari ka san me nake so da kai yau perfect nake so kaman ka gane ai dan Allah bana son wannan gwaracin naka ka gane ai saboda dagirtaccen matashin nan wanda ya saba kawo wa al'umma ci gaba shine ya ƙara kawo wata babbar karuwa nace kai ma bara zo in faɗa ma saboda ka ga al'umma me ake ciki ka gane ka san shi sa Bashir Abubakar baya san wasa ya fi so ga kowa yana cikin walwala to karuwar ta kunshi abubuwa da dama kamar haka energy solution real estate civil engineering health social welfare service water engineering automobile logistics service general contract revenue connection ka gane to so nake kai maka faɗa al'umma da bakinka yadda su ma za su ji daɗi action wallahi Sale bai zan iya ba ka ce kaza to wallahi bai zan iya ba kamar iya na ce kaza zakara na ce mai wani kaza da kawai na gaya ma ko abu uku ne ko sunan mai kamfanin ne dan Allah ka za ka faɗa wallahi Sale bai zan iya ba ya ma yawa dan gwari to dan Allah ko abu uku ne ka faɗa zan ji daɗi dan gwari aba dan gwari babes mana zan siya ma doya energy kai saboda ka saba cin doya shine zaka kira mana iya energy ka sani ya ba dan gwari kakka bada ni to assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu dan gwari ne ma yake kira mana ruwa duk da na san bai yi kokari ba to ga dai abubuwan da kamfanin mu mai suna Health Group ya kunsa saboda kakkuce mun bako a baya mun je mun cinye mu kadai gwaro kowa ma ya karu Health Group